اللهم أعجزنا اللهم أعجزنا اللهم أعجزنا اللهم صل على سيدنا Yadda aka fara da gudanar da addu'a kenan a wurin taron Darul Qadiriyya Sokoto, taron da suka shirya na addu'a domin duba halin da yanayin ƙasar nan ke ciki. Wannan taron dai na zuwa ne daidai lokacin da ya rage ƙasa ga sati ɗaya a gudanar da azumin watan Ramadana. Sheikh Khalifa Abdulkadir Jilani Abbas shine shugaban ɗarikar Qadiriyya na jihar Sokoto, wanda na fara da tambayar sa menene makasudin shirya wannan taron. Kowa ya san abin da ake ciki na abin da shahi matsala ta rayuwa, abin da shahi matsalar abinci, matsalar tsadar kayan masarufi, tsadar kusan komi da komi. Dukkanin bangarori na rayuwa komi in ka taɓa hannu babu daɗi. Sannan kuma akwai karamcin abubuwa kusa da ce kuɗi ga hannuwan mutane. Kuma gashi Allah ya sa tun karo azumi. To wannan shi yasa muka ga ya kamata kwalliya ma wajaba mu dawo ga Allah mu haɗu a yi wannan addu'a domin neman sauƙi da mafita ga Allah subhanahu wa ta'ala akan waɗannan matsaloli da muka samu kanmu ciki, wanda haka Allah ka so amma yujibul mudarra idza da'ahu. Allah ya ce wane ne ke karɓa ma wanda ya matsu idan ya kiraye shi. Allah sai kai Allah kai ka karɓa. Allah mun matsu mun kiraye ka Allah ya karɓa mu. To shi ma nashi bangare Malam Nuruddin na ta'ala Hausadi ya yi kira ga 'yan kasuwa da kuma maga'isa da su taimaka waɗanda ba su da shi, musamman a cikin wannan watan Ramadana da za a shiga. Kiran mu gare su san cewa ba wa talakawa tsara ka kawo arziki ne. Akwai wanda kasuwanci ne mai in azumi ya kasuwanci ne zai tsaya, amma tare da haka sai haka Allah ya bunƙasa kasuwanci ne. Kuma su san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ga duk wanda ya sauwaka ga kasuwanci ne. To ashe mutum ya shiga cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiga cikin tunani ne da tsadanta ma al'umma. Da haka muna kira ga 'yan kasuwa waɗanda suka aje kaya masu sauki su yi to su sai su da sauki, kuma muna kira ga har waɗanda ma na sai masu tsada su rage su sama talakawa. Tabbas addu'ar da za su samu cikin azumi da Ramadana zai yi musu amfani bisa ga tara dukiyar nan su aje da nun hada. Shi ma nashi bangare wakilin mai alfarma sarki musulmi Profesa Sambu Wali Junaidu ya bayyana cewa a halin yanzu tsadar rayuwa yayi yawa, wanda ya sanya mutane da dama ba su da abin da za su sa bakin salati. Talaka san da zai sa kai ne, duk inda tsanani ya yi tsanani ta ubangiji a koma mashi a shi kawo sauran don shi da komi shi da kowa. Saboda haka a cika wani roƙon ubangiji Allah shi kawo sauƙi ga al'amuran nan namu. Tsada abinci ya yawa, sannan kuma talaka bai ma da abinci da sai zai same shi ba. In ma ka zo kasuwa kiri yan gobe da aka rike wani suna ko wurin nasa, ko ya yi tsari a kuma ubangiji, a kuma ubangiji a yi ta addu'a dai da rana, kuma shi ya yi alƙalin shi na karɓa addu'a wanda ya roƙe shi. Allah ubangiji shi kawo mana sauƙi, Allah shi kawo mana sauƙi, Allah shi kawo mana sauƙi. Kuma Allah mai dan mana mai alfarsa kusa da lafiya. Allah ya kyauta muna godiya, Allah ya saka mu da alkhairi. Ka ce da wani addu'a koyaushe, gida da masallatai da wurin duk da taron musulmi suka taruwa sai tura kokon sai Allah sauka. Allah ya kyauta kuma ku da kushe wannan taron na addu'a Allah ya saka mu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan taron na Darul Qadiriyya Sokoto na zuwa ne daidai lokacin da ake tunkarar shigowar watan Ramadana. Yasir Sanusi Digar Bakule, labaran farin wata daga Sokoto, Najeriya.